To fa Bilal Billah ya fito ya bada hakuri akan abin da yake faruwa ta manzon Allah ta yi magana akan Baba Cinedu. Bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗi shafukan sada zumunta inda a yanzu shine yake trending na wannan babban celebrity din a ofishin Hisba inda ake tambayar sa akan abin da yake faruwa, inda ya ce shi a lokacin ma ya yi wani faifan bidiyo inda ya fito yake bada hakuri, to yanzu ma ya ƙara maimaitawa domin kuwa ya fito ya bada hakuri. Sannan ya ƙara da cewa kuskure ne saboda shi kanshi ya yi da na sani, sannan kuma ya ɓata kariyarsa, inda kowa dai ya sani a kwanakin baya wasu mutane suna goya Bilal Billah baya, wasu kuma suna cewa abin da ya bai kamata ba. To yanzu dai mai afkuwa ta afku, domin kuwa Bilal Billah yanzu ya fito ya bada hakuri ya wanke kansa. Masu sauraron ba zan da suka kura surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Na yi nadama ai tun lokacin da mutane suka fara yin ma magana akan abin. A'a ni yanzu ina nadaman abin da na yi. Menene sunanka, ko za ka gaya mana sunanka? Sunana Yunusa Umar, wanda aka fi sani da Bilal Billah. Malam Bilal, yau ga ka a hukumar Hisba, ko me ya kawo ka? Na zo Hisba kan bidiyo nawa da yake trending a TikTok kusa wannan satin gaba daya. Ni da budurwata mun yi abin da bai kamata ba, wanda mutane suna Allah dare akai, kuma ni kaina na gane cewa ba daidai bane, dan tun kafin ma zo na yi posting ina tunanin shekaran jiya na bada hakuri akan duk wanda ya ga abu da ma wayanda ba su gani ba, da gaba ɗaya hukumar Hisba akan abin ba daidai bane ba, ina neman a yafe kuma Allah yadda ba zai ƙara faruwa ba, kusan dama shine na farko. Akan zargi 'yan TikTok musamman kai Billah cikin wajen yunkurin lalata tarbiyyar yara, musamman ita wannan yarinya wacce aka ganku kuna yin abubuwa wanda ya saba wa addinin musulunci, ya saba wa al'adar musulunci da al'adar jihar Kano. Me za ka iya faɗa game da zarge-zargen da ake na ɓata tarbiyyar yara? Zargi na tarbiyyar yara da ake faɗa a kanmu, gaskiya a kaina ma dai zan ce gaskiya ƙarya ne, saboda ni yawanci man ka duba abin da nake a TikTok babu mata a ciki. Wannan ne na farko wanda aka ɗauko shi aka yi magana a kai, amma duk wanda ma ya ce ni wai ina lalata 'yan mutane, gaskiya kawai ya faɗa ni don ɓacin rai akan abin da muka yi, amma ba haka nake. To ga ka a hukumar Hisba yau, wani shin ka yi nadama abin da ya kai ne? Na yi nadama ai tun lokacin da mutane suka fara yin ma magana akan abu. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba halin yanzu shine ta manzon Allah ta yi magana akan Baba Cinedu bayan bullar wani faifan bidiyo da ya kara shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake trending na wannan masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ta fito ta yi magana akan wannan shahararren malamin, ko kuma in ce wannan shahararren dan Kano din, wato Baba Cinedu, inda ta fara da cewa ba ta taba tsammanin Baba Cinedu zai karbi harkar da'awa ba har ya musuluntar da wasu mutanen. Sannan ta ƙara goya masa baya da dan Allah ya ci gaba da gargazar fastocin Najeriya kada ya bar su. Sannan ta ƙara da cewa ya ci gaba da shigo da arna musulunci, domin kuwa abu ne mai kyau. Masu sauraron mu ba zan da suka fara surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje bai niyyar sake bidiyo ba sai bayan sallah, amma na ga Baban Cinedu yana ta wuta baban Cinedu. Abin da ya kamata a ce malaman sunna kun yi kenan, saboda malaman ɗarika suna kwatantawa, wallahi suna kwatanta adalci. Ba ka taɓa ganin malamin ɗan ɗarika ya hau mambari ya ce ma ɗan izala mushriki, ko kuma ya ce ma ɗan izala da kiki, ko kuma ya ce ma ɗan izala jahili. Amma ku 'yan izala, malaman nan 'yan izala, kun iya zagi ha kun gaji da arashi. Ku ce ɗan ɗarika mushriki ne, ɗan ɗarika kafiri ne, ɗan ɗarika kaza. To an ji yanzu ga abin da Baban Cinedu da yake shi ya kamata ku yi, amma ba ku da ilimin yin wannan. Ba ku da ilimin yin wannan kwata-kwata. Amma ku wallahi malamanmu na Najeriya, wallahi tallahi kun ji kunya. Wallahi in ku masu jin kunya ne, wallahi kun ji kunya. Na san wallahi kun ji kunya. Duk abin da ya kamata ku yi kenan kuka kasa yi. Malamanmu na arewa kuka kasa yi, sai da in a ce takalmin annabi ya fi kowa ku ce ba haka ba. In an kulla nan ku warware, sabon baki ciki da kyashi. Ban san kuma na menene ba, kuma addini guda, addinin musulunci guda ɗaya ne kawai, tak shi ne.
amma ku in an ce a takalmin annabi ya fi kowa ku ce haramu, in an ce kaza annabi ya fi kowa ku ce mutum ya ridda, in an ce kaza ku kafirta mutum. Haba fi sabilillahi. Babanci da Allah ya maka albarka, babanci ne da Allah ya saka gama da duniya lafiya. Mu ai mu ka gama mana komai wallahi, mu ka ba zama malamin mu ma komai. Mu yanzu ba mu ba ma mu ni yanzu ba na daga malamin dan ɗarika ne sai babanci da su irin ringa saurara, su ne ka irin ringa saurara. Amma wani malamin dan izala zai na wani wa'azin shi yana wani kuka na muna hici wa duk kariya ne. Mun gano tsaf, mun gano wannan kuka koke-koken gurin karatu ko gurin waya kama wani kukan nan ya ishe mu haka nan. Mun gaji da yin haka nan, mun gaji. Yawwa a tsaya dai kawai a yi mana yadda da mu gane irin na baban Cinedu, a jawo mana su kristoci, a jawo mana su zo mana cikin musulunci. Shi ne kawai aka ce a yi yaki. A jawo mana su addinin kenan, a jawo mana wasu shigo mana cikin addinin, ba wai a kama cewa kaza duk wanda ya fi haramun, duk wanda ya yi waye haramun, kaza haramun kaza. Kun fi kowa yin wannan ɗan izala, kun fi kowa yin irin wannan aikin. To wallahi ku ji tsoron Allah. In ku masu kunya ne dai wallahi kun ji kunya. Ga baban Cinedu ya zo, abin da ya kamata ku yi ku kasa yi shine ya zo yana yi mana. To ta ina dan fim da ya shiga wuta? Ta ina? Tunda dan fim yana da ilimin shi ya san abin da yake yi. Komi sai ku mai da shi haramun. Ku in ba wa'azin da kuke yi, wa'azi da kuke yi na samun kuɗi ba, shi kan ba haramun ne ba, amma duk abin da mutum zai yi haramun ne. Duk abin da mutum zai yi haramun ne. Allah ya shirye mu baki daya. To masu sauraro a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin ga bitar mai kanun su. Kun ji cewa Bilal Billa ya fito ya bada hakuri akan abin da ya yi bayan billar wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren celebrity din wato Bilal Billa ya fito ya bada hakuri akan abin da yake faruwa da shi da wannan budurwar tasa wato Amani, inda bayan wata gagarumar gayyata da ofishin Hisba suka musu, inda Bilal Billa ya fara da cewa a gaskiya shi ma a lokacin da ya wannan abin ya san bai yi daidai ba, inda har ta kai ta kawo ma sai da ya saki wani faifan bidiyo inda ya fito yake ba da haƙuri. To yanzu ma ya ƙara maimaitawa domin kuwa ya ba da haƙuri, inda ya ce insha Allah ba zai ƙara ba, ya yi da na sani. Sannan ya ƙara da cewa don Allah mutanen da suke masa wata mummunar fassara don Allah su daina, ba halinsa ba ne. Sannan kun ji cewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi magana akan Baba Cinedu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ta fito take ba wannan shahararren dan Kano din wato Baba Cinedu, inda ta fara da cewa dan Allah Baba Cinedu ya ci gaba da abin da yake yi domin kuwa abu ne mai kyau. Sannan ta ƙara da cewa ita ba ta taɓa tsammanin Baba Cinedu zai rungumi harkar da'awa ba. Sannan ta ƙara da cewa ya ci gaba da shigo da arna musulunci domin kuwa dama haka ake so. Masu sauraron mu kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun